bil alamin mu dai Allah na sa mana hannu cikin wannan abun da muke na kokarin kama 'yan daba da kuma 'yan kwaya da masu sai da kwaya da to yau Allah da ikonsa jiya da dare mun kama trailer ɗaya ko dai ba kwaya a kwayance kamar su tramadol amma dai mun kama kwaya. Sannan cikin kwayoyin da muka kama akwai kwayoyin jabu wanda da muka bude muka latsa haka sai ya marmashe alli ne kawai ko wani abu mai kama da haka. Trailer ɗaya kake magana? Gashi na Alhaji zan kai ku duk sai kun ɗauka kun nuna duniya bana kwai sai da zakara. Domin ga wasu tarin wuƙaƙe. Wannan duk aiki ne aka yaka kama a ranka da lokacin da 'yan patrol safer highway suke patrol suka kama wannan mutumin da wannan dammunan wukaken. Wasu wuƙaƙen nan guda nawa ne? Yau ya san musu gasu nan da yawa buhu 5 ne. Buhu 5 na wuƙa? Gasu can zaka gani ka ɗauka ka nuna musu. Kawo wannan lokaci kamar adadin mutane nawa ake zargi da aka kama wanda kake shirin kai su kotu? Wanda nake shirin kai su kotu na kai 1,200 dai. Ko? Kuma ina ji yanzu kamar muna da guda 100 da haka dai wanda muke bincike a kansu. Saboda haka ai kullum yi muke za mu ci gaba da yi ba za mu bari ba sai in har Allah ya kawo mana sauki ya zama na kanawa za su je gidansu ba damuwa za su yi amfani da wayansu ba tsoro za su hau a daidaita sahu ba faɗuwan gaba su je hira su dawo ba matsala.